Shan girman Allah ku taimake ni dan manzon Allah ku taimaka min wallahi ba sako. Idan za ku iya tunawa masu bibiyanmu, wannan yarinya mai suna Zainab Muhammad wadda take zargin cewa an yi mata auren dole, a inda aka aura mata mai nakasar gurgunta da kuma shanyewa hannu, wadda ta ce ita an haife ta ne a garin Amana Kasuwa, a inda aka mata aure a wani ƙauye na Lamba da ke garin Lambata ta jihar Niger, a inda ta gudo daga inda aka mata aure ta zo nan jihar Kaduna. An ci sa'ar ganin 'yan uwanta. Mun zanta da Zainab, shin za ta bi 'yan uwan koko wani ƙalubale take fuskanta da su? Dukkanin matsaloli na gaya mishi, da na gaggaya mishi yace sai dai in yi haƙuri in koma. Kuma ina cikin wahala sosai. Ko da na koma wajen kawo mu din, mijin da na baro gurin shi, har na zo garin mu ne kwana kusan nawa bai taɓa kira na ba ko ya kira wani nawa. Sai dai ya ce min in yi haƙuri in tattara ina in koma, ni kuma na ce ba zan iya ba saboda ko gidan idan na koma duka na za a yi kuma a maida ni gurin shi. Akwai lokacin da ya taɓa min wani abu, na zo gidan mu kawo mu ya bige ni, na koma a shagari shi ma ya duke ni. Ko da na koma gidan yanzu ma duka na za su yi, wallahi ba zan iya komawa ba. Amma to gashi sun ce sun ji matsalar ki ba, idan koma gida za su yi maganin matsalar ba. Wallahi ba za a yi ba, na rantse da girman Allah ba za a yi ba. Me yasa kike ba za a yi ba? Wannan ba shi bane karo na farko da kika taba guduwa ba? Karo na biyu kenan. Wancan karo na farko me ya faru? Suka ce min lokacin da ba na son mutuna, na bar garin suka ce min in dawo, ba da zai haɗa ni da wannan mutuna. A lokacin da na dawo suka ce min in dai ban aure mutunan nan ba za su juya min baya, babu su babu ni har abada. Kawo mu ɗaya ta shi ma idan ba aure shi ba babu shi babu ni har abada, saboda ba ni da kowa a duniya, su kaɗai ne nake tare da su. Daga suka haɗe min kai suka ce in dai ba aure shi ba, har da wannan kawun na shi ma ce wallahi ba zai ƙara min magana ba har abada. In dai ba aure shi ba, daga suka haɗa min kai suka juya min ba, saboda dangin ubana ba su damu da ni ba. Ko shi wannan yayan din na bai damu da ni ba. A lokacin da na je gidansu kwata ina fuskantar matsaloli iri shi yasa na ce ba zan iya koma gidan ba, kuma ko duniya ne in zo in bi duniya. Yanzu ba gashi sun ce za su bi maki hakki. Wallahi ba za a bu ba, na rantse da girman Allah ba za a bu ba. Gashi sun ce za su bi ba. Wallahi ba za a bu ba. Shi ke nake hakuri za ki koma ko? Shan girman Allah ku taimake ni dan manzon Allah ku taimaka min wallahi ba sako. Dan girma Allah ku taimake ni, ku tausaya mun ku taimaka min dan girma Allah, wallahi ba za su taimaka min ba. Shi kuwa Nasir yaya ne ga wannan yarinya Zainab wadda take zargin an mata auren dole. Ya muna bayanin ta yadda ta baro gida da kuma matakin da za su ɗauka akan wannan yanayi da take ciki. Wannan labari da musamman akan ta? Mu dai ta zo mana ne akan sun samu matsala da mijinta. To saka zo ta ce mana ba daɗi, muka ce to ta yi haƙuri. Indai dan wannan ne ta yi haƙuri, in Allah da komai zai daidaita za mu same su za a gyara. Kamar wace matsala ce? Matsalan da ta gaya mana yana dukanta. Lallai akan haka ta zo ce mana bayani, mun ce to ta yi haƙuri insha Allah. Indai dan wannan ne za mu same shi mu yi mashi magana. In bai bari ba ko me ke akwai za mu ɗau mataki. To daga nan sai aka yi ta baro gida. Ta baro gida mun ba ta haƙuri, da za su tafi tare da 'yan uwanta. Sai na ce to tunda dai an yi haka, ta nuna mana ita za ta wuce. Sai na ce to tunda an yi haka ba matsala, amma ki haƙuri ki je ki koma ki ci gaba da haƙuri da mijinki, kowa yana haƙuri ne. To bayan mun yi wannan maganan ba daɗewa kuma sai muka ji labari nan ta zanci halinta a nan. Amma to tun farkon asalin auren naki wanda za a aura masa, yaya aka suka mai shi? To dama ita tana hannun kawunta ne, a nan ta girma, lalle a nan ta wayo. Shi ne ya zama mata kamar mahaifi a gurinta, inda komai an dawwama mai shi amana ne a hannunta. Dukkan abin da ya kamata zai iya mata kamar yadda zai mai 'yan shi da cikin shi. Lallai shi mata zaɓi, ta ma dai ta gani tana abin nan Allah ya haɗa, inda daman komai dai muƙaddari ne na Ubangiji. To yanzu ta faɗi matsalolin akwai duka akwai wahala da kike sha.
da kuma irin yanayin na wahala take sha na abin da ya shafa yanzu wani bincike za ku kuma wani mataki za ku dauka to mu yanzu wannan ba mu san da wannan ba amma tunda haka ya zo kuma abu ya zo da haka za mu bincika mu gani kokartan Allah da mu kare mata hakkin. Malama Magajiya ita ce ta rike wannan yarinya mai suna Zainab a lokacin da ta gudo ta zo nan Kaduna ita ma ta muna ƙarin haske akan yanayin zaman da suka yi da ita. Tsintan kaina da na tsinci kaina a farin ciki da Allah ya haɗa ni tare da ƴan uwanta. Muka yi hand over tare da su sun zo za su tafi da ita suna munna ni ma ina munna rabuwa da ita. To sai dai ga Zainab ita kuma kuka take rabuwa na tsakanina tare da ita amma ina fatan in Allah da Allah zai ƙara haɗa mu tare da ke Zainab. Ki yi haƙuri. Yaya kika je da mace daɗi da ita wani abu? Dan ma ɗayan wadda take kwana wanda nake kai ta take kwana a gidan dan ma ba ta nan. Saboda halayya kuke a gaskiya mu bamu same ta da wani mummunan halaye ba gaskiya ba ta da wani matsala wala mun zauna da ita lafiya abinda kace ta yi shi za ta yi to gashi sai muka ga tana kuka kamar wani korafi ta mai korafin da take mana dai akan cewa ita dai dan Allah dan Annabi a taimaka ƴan uwanta su taimaka mata dan Allah su raba ta da wannan miji ba ta son shi ita fa gaskiya su taimaka mata dan Allah su shiga tsakanin tare da shi ba ta son shi to abin da take ta ƙara kokantawa ke. Daga ƙarshe dai an miƙa Zainab zuwa ga 'yan uwanta a inda za su je su zauna su yi sasanci domin a ga wannan abun bai ƙara aukuwa ba. Anas Garba, Tozali TV daga Kaduna.